Masu kallon mu barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City na neman ɗan wasan gaba na Bayern Munich Jamal Musiala. Ɗan wasan tsakiya mai shekara 20 ya fara buga wasanni 3 ne kacal a gasar Bundesliga ta bana, kuma yarjejeniyarsa da Allianz Arena za ta ƙare a shekarar 2026. A cewar Football Insider, yanayin kwantiragin Jamal Musiala yana da damuwa game da ƙarancin lokacin wasa da yake samu ƙarƙashin koci Thomas Tuchel. Hakan ya sa zakaran na gasar Premier ke sa ido kan ɗan wasan. Ɗan wasan na Jamus ya yi fice wajen taka leda a Bayern Munich a kakar wasa da ta wuce, inda ya ci ƙwallaye 12 a wasanni 33 da ya buga a Bundesliga. Ɗan wasan Jamal Musiala na iya zama wanda zai mai gurbin Kevin De Bruyne na dogon lokaci a Manchester City, kuma yana da gogewa wajen taka leda a Ingila bayan da ya taɓa buga matsayi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Musiala ya shafa shekaru 8 a ƙungiyar matasa ta Chelsea kafin ya bar ƙungiyar a shekarar 2019, kuma tsohon ɗan wasa Rio Ferdinand a baya ya bayyana damuwarsa kan yadda aka bar yaron Jamal Musiala ya tashi daga birnin London. Tsohon ɗan wasan na baya na Ingila ya ce a farkon watan nan yadda Chelsea ta bar shi ya tafi, Ferdinand ya ce bai san Musiala zai tashi daga kungiyar ba. Wannan yaron mai hazaka na iya murza leda sosai. Ferdinand ya ce idan yaron yana taka leda yana tunawa da kaka, tsohon dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Brazil. Sai dai da wuya a kwatanta irin wasan su, amma yana da alama da yaron ya iya wasa da bal sosai. A wani labarin kuma, dan wasa Lionel Messi baya tunanin komawa ta kungiyar aro daga Inter Miami, duk da cewa kungiyar ta Major League Soccer ba za ta buga wasan gasa ba har sai Fabrairu. A nan ma kungiyar kwallon kafa ta Arsenal za ta yi yunkurin ɗauko ɗan wasan Fluminense Andre mai shekara 22 a kasuwar musayar 'yan wasa da za a buɗe a watan Janairu. Liverpool na zawarcin ɗan wasan bayan Sporting Goncalo Inicao, kuma suna neman doke Manchester United wajen siyan ɗan wasan. Dan wasan Bayern Munich Jamal Musiala yana ɗaya daga cikin masu hazaƙa a duniya, kuma kamar yadda al'amura ke tafiya ba shi da niyyar barin Bayern Munich. Wato akwai babban labarin inda zai je idan ya yanke shawarar tashi daga ƙungiyar ta Bayern Munich. Sky Sport ta Germany ta bayyana cewa Bayern Munich ta shirin sabunta kwantiragin Jamal Musiala. Kuma dan wasan mai shekaru 20 yana sha'awar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Bayern Munich. A halin yanzu yana tattaunawa kan sabon kwantiraginsa. Haka kuma dan wasan ya bayyana cewa yana sha'awar lashe kyautar Ballon d'Or a Bayern Munich. Sai dai kuma sun bayyana mai cewa watakila abin da zai yi la'akari da shi tafiyar shi a lokacin kaka ta shekarar 2025, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ke sanya ido kan dan wasan. Idan ya zaɓi barin Bayern Munich, kungiyoyi da za su shiga gaba wajen neman dan wasan su ne kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da Manchester City. Babu shakka yana da wuya a yi gaddama da wasu manyan kungiyoyi wajen ɗaukar dan wasan. Idan da gaske Jamal Musiala yana sha'awar lashe kyautar Ballon d'Or, to Real Madrid za ta kasance ɗaya daga cikin su kungiyoyin da zai je, ko kuma Barcelona ko Manchester City, saboda tasirin da suke da shi a duniyar ƙwallon ƙafa. Barka da zuwa. Idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taba alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryen mu ko labaran mu za a sanar da kai. Mun gode.